Shin ko kun san za ku iya saka wa WhatsApp web password? Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon domin in nuna muku yadda za ku yi. To yadda abin yake shine idan kun duba yanzu nan za mu je Google, za mu nemo application sunansa WA Web Plus for WhatsApp a cikin Google Chrome Web Store. So za ka yi adding ɗin shi to Google Chrome, wato za ka ƙara shi a cikin ya zama kamar extension ne ko plug-in a cikin Google Chrome browser ɗinka. So idan ka yi adding ɗin shi za ka gan shi nan ya zo nan ko alamar tarawa ɗin nan ko kuma wannan na gefen damansa wanda yake nuni da duka applications ko kuma extensions ko kuma plugins da ka saka a cikin WhatsApp ɗinka, sai ka nemo shi wannan wanda muka saka wato WA ɗin kenan. So in ka buɗe shi haka, wannan shine fuskarsa, sai ka sassaita shi nan daga dama. Duk kaga duk chat ɗina gashi nan ana iya gani, to amma app ɗin yana da damar da zai iya sakawa kai blurring ɗin yanzu waɗannan rubutun da aka turo min in bana so a gani. In wani ya tsaya a bayana bana son ya ga wannan rubutun, zan ce ai blurring contact, ai blurring ɗin hotuna. So nan kaga ba abin da za a iya gani, sannan ai blurring ɗin abubuwa da dama ga su nan. Na ƙarshe dai shine abin da muka zo domin sa, wato yadda ake setting up password kenan, yadda ake setting up password na WhatsApp web. So duk abin da kake so zaka iya checking ko kai on checking gashi nan. So yanzu in ka danna set password zai nuna maka inda zaka shigar da password. Sai ka saka password din kuma zai tambaye ka ƙara maimaitawa. Shikenan duk sanda zaka shigar da WhatsApp web, zaka shiga WhatsApp web ɗinka sai ka saka password. Wannan shine yadda ake sakawa WhatsApp web password. Idan kun ji daɗi sai ku yi sharing domin 'yan uwa su samu.